gida sama gaje sance hannu dan mutana gobe da sansa na wuce bana kullani an gaban rena ba da halin girma sanata an gana gaba ban iya rena mama me ke de dan na wasa kai oh gaje ma ba kai gaggabe ke da ina nan to gadan benan ba zari a gyara shagon kurna a gyara na kurna wanka dambe na matasa ne a dawo lafiya a kawo ruwa a san ba a dambe ba ruwa kusa wallahi ko gidan dambe sai an ajiye mana leda na ruwa saboda halin rayuwa rai gora ne ruwa aka ba shi to a gyaggyara a yi sauri a gyara yan dambe kun san lokaci tafiya yake yi mai gida tijjani ba amma da gida kai ga damben nan kai la ilaha illallah wai ga damben nan wajo Allah na wai na jama'a ko ni la ilaha illallah wai kai wajo Allah kato na bukun kato subhanallahi wai ga ana fafata ga sunan kai ba wanda kai la ilaha illallah wayo Allah kai illallah la hawla fi sha'atillahi sanan wurin bugu an dambe ba kai da zaran ka da kyau ku tsaya ba zare gyara zaran ka da kyau gyara zaran ka da kyau a gyara a dawo inda dambe na gaba na ga wala yayi nasara akan kai ba su ne nan naziri wayo Allah na waziri kai subhanallahi kai kun dai ga da yan uwan ku nayi wallahi ku samu alheri ga mai gida Tijjani ta zaune amana abba gida amana madugu uban tafiya annan kai